labbaika muhammadu dan aminatu manzo daha dan adnani. labbaika muhammadu dan aminatu manzo daha dan adnani. labbaika muhammadu dan aminatu manzo daha dan adnani. bismillah wahidu kalikin sama Allah qadiru, rabbinin ka salatika ga muhammadu annabi zakiru, alihi da sahabu rabbi ka sanya su rike ɗahiru, usmana abubakar da aliyu da umar zakiru, rabbi sami ni fadima yar muhammadu annabi zakiru, ɗahira madahuratu kaji daga muhammadu sayyidul kaunai. labbaika muhammadu dan aminatu manzo daha dan adnani. ka sharaf dan fadima a gaban ka na doka ina bara, shehu amadu ka sani a gare ni ko ka wuce handara, jiya ne dan fadima ga mutum ɗaya ya wuce shatara, shehu barhama kaulaha a gaban ka rojalu suke bara, kebure ma muje zuwa dan karimatu fadima zahara, garke ne muje zuwa shehu abdullahi na sayyidul kaunai. labbaika muhammadu dan aminatu manzo daha dan adnani. shehu malam hudu ko ne ku tsabtace wannan nahiya, shan aliyu da sayyidi ya haya bawa bin zawiya, shagino sako na kira abi annabi khairul anbiya, dan amina muhammadu mai raba mana kafin tambaya, ya ra'ufu muhammadu in ka bar ni ina kuma zan tsaya, sitirar ka ka same ni a gaza mini manzo da haɗin adnani. labbaika muhammadu dan aminatu manzo daha dan adnani. bai fushi ko an taɓa shi muhammadu samsam bai faɗa, na tuno wata rana ne kafiran maka su suka so faɗa, suka ɗauke mahaifan raƙumi su aza masa kafaɗa, ko da annabi ya ɗaga sai ya ce musu manzo bai faɗa, kaji sarkin abuwa ka dake shi ya yi maka shimfiɗa, ya saboro muhammadu ka bi ƙarfin dukan duniya zulaman. labbaika muhammadu dan aminatu manzo daha dan adnani. makiyina muhammadu tausayin ka nake in kajiya, matuƙar kage annabi ran kiyama ka wuce hawiya, sai jahannama ka sani can ake zuba dukkan yan giya, kai kwa ka wuce dan giya kage annabi khairul anbiya, mai risala mai nubuwa muhammadu khairul anbiya, tunda kage muhammadu sayyidul abarari kana cikin rudani. labbaika muhammadu dan aminatu manzo daha dan adnani. shi muhammadu bai faɗa so yake fa a zauna lafiya, in ka zage muhammadu rabbi za ya fusata tuno jiya, kafiran maka sun sani sun gwada masa tutsun tarbiya, rabbi sai ya ka tunzura an taɓa masa khairul anbiya, sai ya ce wa abu lahab a gaya musa har duka duniya, masu kiga muhammadu sun shiga uku sannan sun shige rudani. labbaika muhammadu dan aminatu manzo daha dan adnani. mai idanu na ganin rabbi allah sannan mujahidu, zantukan na wahidu wa ya san ka muhammadu ahidu, sadu su hau gudu dan aminatu manzo sayyidu, mai cikakken tarbiya daga abdullahi muhammadu, ba a da muhammadu tarnakin makiya mai sa gudu, kafi karfin duniya kai ɗayanka muhammadu sayyidul kaunai. labbaika muhammadu dan aminatu manzo daha dan adnani.
kira shi su kai wasu zantuka. Rabiye wata shimfiɗar ƙudura ko tuno haka. An ka tarbi Muhammadu ɗan Aminatu mai birnin Maka. An ka cewa Muhammadu mai kake so yanzu a yi maka. Al'umma ta wahidu masu rauni ne ka san haka. Rabbi kai musu afuwa karka kyala ɗayansu Ubangiji rahama. labbaika Muhammadu ɗan Aminatu manzo daha ɗan adnani. Kai ɗanta ko tattare na dabino annabi ɗahiru. Mai damo mai raƙuma gaisuwa a gare ka mu bashiru. Kai ka ‘yanta mala'ika al'aminu Muhammadu zakiru. Ba kamar ka a duniya har kiyama da hamudin siru. Ka isar mana hamidu kai ka roƙi tabaraka kadiru. Rabbi yayi mana afuwa zunuban mu a shafe sayyidul kaunai. labbaika Muhammadu ɗan Aminatu manzo daha ɗan adnani. Daha taskar wahidu san ka ya riƙe kalbi tun jiya. Ni ka yarda Muhammadu a yaban ka nazarce siniya. Mai fitaho Muhammadu na kira ka da khairul anbiya. Ta haka bambanta kai da halittun dukan duniya. Wanda ya bi Muhammadu rayuwarsa ta wanye lafiya. Wanda yake Muhammadu to jahannama ne birnin takaici da mu. labbaika Muhammadu ɗan Aminatu manzo daha ɗan adnani. Ba kamar ka Muhammadu kafin Musa ka wuce Adamu. Dan isar ka Muhammadu kaga Allah sarkin Adamu. Rabbi ya gina duniya ya sako Hawwa'u da Adamu. Dan ya ɗinta mala'ika aljani da mutum ɗan Adamu. Sai ya ba mu Muhammadu garkuwan duka ‘ya'yan Adamu. Godiya ga Ubangiji da ya sama na ƙaunar sayyidul kaunai. labbaika Muhammadu ɗan Aminatu manzo daha ɗan adnani. Assalamu alaika sanna Muhammadu baban Fatima. Zan faɗawa duniya daga kanka Muhammadu an gama. Kai nake so annabi kai nake wayabo mai Fatima. Ka rike na Muhammadu so da kauna sun fi ruwan zama. Kara ɗora min giya a yabanka a na saman sama. Ka kira ni garin Maka da Madinatu manzo sayyidul kaunai. labbaika Muhammadu ɗan Aminatu manzo daha ɗan adnani. Yahuza alhassan na matare nake maka baituka. Ta karɓan baitukan dan isar ka Muhammadu mai maka. Da mutuncin alhassan da husainin a shafe laifuka. Dan isar ma'asumiya da aliyu masoyin mai maka. Dan mutuncin zainaba annabin murke na sarkaka. Ya kora shi yo ba hashime sannu sannu Muhammadu sayyidul kaunai. labbaika Muhammadu ɗan Aminatu manzo daha ɗan adnani. Takaita in tsaya ya Muhammadu ƙaran hikima. Da fasaha mai yawa ka raba ni da dukan gardama. Ya fasihu tsaya mini ko da yaushe in daɗa azama. Ka raba ni da hawiya hudama da laza da jahannama. Rabbi kai mana afuwa dan isar su Aliyu da Fatima. Samu sadu da annabi al'amina Muhammadu sayyidul kaunai. labbaika Muhammadu ɗan Aminatu manzo daha ɗan adnani. Labbaika Muhammadu ɗan Aminatu manzo daha ɗan adnani. labbaika Muhammadu ɗan Aminatu manzo daha ɗan adnani. So I saw Sound Studio.